mu je a sha a wurin mu da kai haba soyayya da ni da kai amana a tuntune mu rike. Ni fa ki daina rarana. Ai bai kama da rara ba, wannan daga kallon kauna ne kuma ban maka dan ka ji haushi ba. Ina da tsayi kuma gani fara mata ba su fi ni a komai ba. Dama ne in mace ta yi tsayi ba ta autar ba ra'ayina ba. Dan Allah faɗa mini laifina ko haske na ne bai ma ba. Ni makake ai sun fi burge ni ban damu da kyalkyal banza ba. Kai ne fa kace daga inda nake sai ka je ba wani kauna ne. Jama'a ku ji mu sabon shari har ta sa na shiga alhini. In ka manta in tuna maka ai daga an cire shuka sira ne. Ku za ki tunani ba za na tuna ba domin ni ban faɗi komai ba. Ya in dole ake sai ai mu gani na ce miki ni ban shiryo ba. Ko babu shirin sai an yi da kai da dai baka bi ni a farko ba. Sai ai hidimar auren kenan ko dangi na musu kullo ba. Kai na kula Allah matan nan baki kurbi kunun ke da sanyi. Na ce baki ina Ai bai kama da rara ba, wannan daga kallon kauna ne kuma ban maka dan ka ji haushi ba. duka sannan babu tashar mota mai lodin inda kike lalle. Da bakar mota ta mai AC daga ta tafi hanya ba tsalle. Ni bakar mota ba na ra'ayinta tun ran da ta kuskure musalle. Can wale ka tashar insha Allah ba a rasa mota har can ba. To ga mu dai a tasha ga motoci kuma gashi muna yin gaggawa. Ai tashar duka lodin yamma suke ta gabar ba sa wuce gombawa. To mu ɗauki shatar mota mana kayan nama bai kashe ɗan giwa. Allah ko kuke sani zuwa ni ban iya aikin sauri ba. To ai ga wata mota kyakkyawa kuma na ji cikinta akwai sanyi. Wannan motar ita ba laifi nan ma gefenta akwai sanyi. Sai dai matsalar ta guda in kin kula ba ta da setin tayoyi. Ba zai yiwu in hau motar nan ta je ta haɗa ni da kango ba. Na ce waje ne na hararana. Mota yau kam sai an samu kuma ga wata ma mai kyan duba. Wannan motar ta burge ni kuma na ga ba za ta ki sauri ba. Kai amma fa direban bai da tsayi ban yarda da tukin guntu ba. Ai dai a tasha muke yau kamu dai ba a rasa motar dogo ba. Nisa in ga kaman kamun yaro a miji an ba zan canzo ba. Dama saurin girma na yi kowa ya ce ban isa aure ba. Amma haka dai zane hakuri ba zai yi in canza habibi ba. Allah manya sun fi rikon aure sai in baki tambayi mata ba. Ni baki daina hararana. Ai bai kama da rara ba, wannan daga kallon kauna ne kuma ban maka dan ka ji haushi ba. Jama'a ku taimake ni don Allah wannan mijina ne bai da isasshen lafiya in yi bar gida baya dawo. Ku taimake ni don Allah ku sami shi a mota don Allah don Wallahi kariya take son bisa za ta
kai ni na rantse san wallahi ƙarya take muku kar ku yadda wallahi kar ku saka ni na rantse ƙarya take. bai da saiti lalle mu kama shi mu taimaki wannan bayar Allah mu sashi a mota Sambisa wasa ne kai ga Allah ku taya mu sashi a mota kai kamo kafa kai kuma tallafi kai ku sashi a cikin mota tana yawa madirin musibati ja'ahu munkarun wa nakiri fi qabrihi la qad ja'aku la ilaha illallah